رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. التكبير على الجنائز wannan nuka za ta yi bayani a kan kabarbari da ake yi da sunan sallah ta janaza. Haddathani Yahya an Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na'an najashiyya للناس في اليوم الذي مات فيه وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر أربع تكبيرات. حدثني يا زنتد أن مالك لقى إمام المذهبي أن ابن شهاب يا كتور لقى ابن شهاب أن سعيد بن المسيب يا كتور لقى سعيد بن المسيب وأن الزيد ما حديثي موقوف أن أبي هريرة أن كتور لقى أبو هريرة الله يقانا مسيدة يتشي نعم نعا وتو haili yana cikin kinan na'a wato sallallahu alaihi wasallam kinan annajashi shine mafulin biyi manzon Allah ya faɗi rasuwan najashi lin nasi ga mutane fil yawm alladhi mata fihi a ranar da wato ya rasu al'aran nan ya rasu to anan na'a annajashi lin nasi anan akwai magana ta wato abinda yake zo wa mutum abinda yake zo wa mutum a ransa kala hudu ne. Akwai abinda zai zo ma a ranka shedan ne ya kitsa maka shi, akwai abinda zai zo a ranka zuciyarka ce ta kitsa maka shi, akwai abinda zai zo a ranka mala'ika ne ya kitsa maka shi, akwai abin da zai zo a ranka Allah ne ya aiko maka da shi. Na mala'ika ma sai a ce Allah ne ya aiko da shi. A dan alƙur'ani. Ne suna riwa da mace. A da mace saboda kusa dan yalwa yawa. Kada amma zai riwa. Anan abin da shehu yake cewa da yayin ta'aruni ga wannan maganar. Magana ce wacce sufaye suke yin ta a littattafansu. Suke cewa akwai khatiri nafsani, akwai khatiri shaitani, akwai khatiri ilahi, akwai khatiri malaki. Bambancin da ke tsakaninsu shi ne khatiri shaitani. Wannan in ya kitsa maka abu dama bayi da kyau. In ka ce anya, anya. Ai sai su to ai ga wani na'am in ka jinjinta wannan ka ga girman sa sai ka kawo maka sai su to ai ga wani na'am in ka ce anya sai su to ba ga wani ba na'am in ka saki tsaya sai ka kawo maka wani shi dai abin da yake so kai saboda haka a ranar tashin kiyama shedan yake cewa ma amartukum illa ne ne yake cewa da ran tashin kiyama laysa li alaykum sultani illa an da'awtukum yaw wa laysa li laysa li yaw wa laysa li wa laysa li alaykum sultani yaw wa laysa li alaykum sultani illa an da'awtukum fa jabtum li laysa li alaykum min sultani illa an da'awtukum fa jabtum li ya arama ya ayi duk wa dai mu na kuce ba sai a jiga ai gara ba mun yi tambaye yawwa ba kana li alaikum yayi kyau dai she sa shi mai gona sai a ban masa eh wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li saboda abin da yasa ita maganar ta fito gwari gwari yake cewa ma kan li alaikum min sultani ba ni da wani a tsoro sai akan ku ba ni da wata dama
da zai iya sarrafa ku. Maliki ai aka zauna can ga mutum Allah a matso daga nan mana ya matso daga nan a dawo daga nan a nan ya cika ai ai nan kuma ya cika sai dai a dawo daga nan yawa a dawo daga nan ma shi ai kai kuma kuma suna Alifa nan ne gurin zama kuma suna Alifa za ka zauna kudan matso kudan matso kudan matso man zabiru kai ka zauna wajen mashi aiki yawa to ma kana li alaikum min sultanin ba ni da wani power ba ni da wani karfin da zai juya ku illa inda aukum fasujartum bi kawai na ce ai ne kuke to kaga anan ya nuna cewa khatimi shaytani wato alamarsa in ka kiya ya kawo maka wani a sheda za ka kiya gaba daya kama gaban su zai to wannan shine bambanci tsakanin khatiri wato shine khatiri shaytani na taba kawo mana hikayar annabi Yahya annabi Yahya ya taba gare shedan yana da wasu rafan camai yana da wasu fulafulai waɗanda suke masu kala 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 albashi baki bari waɗannan rafan camai kuma wannan kau karan karan kyan waye annabi Yahya yace shedan wannan menene haka kuma waɗannan rafan camai yace annabin Allah ba a gane su ba yace ai ban san menene sai kai bayani yace abin nan ne almin jarmi na kama mutane tarko ne na kama mutane idan shedan ya kawo maka ma'asi ka ce a'a sai ce to ai ga wani in ka ce da shi a'a sai ce to ai ga wani sabon samfani sai dai an dace da abin da ka ce to ya wannan fa ka ya ya wannan to kaga cinkiya kaya da autukun falsu da tuli kawai ni cewa ne a yi kuka yi ba tilas na muku ne ba to na farko kenan na biyu khadiri na sani alabi maru ba abu ba za ka ki duba ba kasa kunne za ka yi yau gana magana gaya sai abinda ana son bayani na shehu ibrahim ana son yadda shehu ibrahim ya fito da abu ya fito da shi fiye da yadda sauran sufaye suka fito da shi khadiri na sani shi kuma in zuciya ta ce ka yi abu to daga nan zuwa shekara dubu sai dai ka kiya amma ba za ta janyi ba wannan shi ne alama khadiri shi ne nafsani in ta ce kaza ta ce so ka iya kiyawa amma ita ba za ta tashi daga nan ba sai dai ta ga wani abin da take so amma ba za ta fata ba ba kamar shedan ba ne in ya baka wannan kace a sai ce to ga wani to shi ba ɗaya suke ba saboda haka a nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qatilul ladina yaludakum minal kuffari walyajidu fikum ghilza idan za ku yaki ku yaki kafiran da ke kusa da ku kuma ku tsaurara wajen yakar su waye zuciya mutum in zai yaki ya yaki da zuciyarsa ya zama ya fi ƙarfin zuciyarsa saboda haka za a ga cewa bayan Allah har marhala ta ƙarshe suna yaƙi da zuciyarsu saboda da zaran kana ganin ka fi ƙarfin zuciyarka to baka san sharrin ta bane to wannan shi ne bambanci tsakanin khadiri shaidani da khadiri nafsani Imam al-Busari wannan abin ya hango yake cewa wala tu'minuhuma khasman ولا حكما فانت تعرف كيد الخصم والحكم ما هادن فدا مي دان دان كاو صوغمي دان كاو مغانا فاتاوا شي زي شي اي وان ابو سي كاي كاو مغانا اما مي تشيوا اي با زكيا تو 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 كدا كبا كوولن سو نعم شي ابراهيم يتي خادري ملك زي زو مكا اما sai in ka ga dama za ka yi abu zai dan so maka mai kyau kai kanka ka san wannan ba tunanin banza ba ne ka yi ko ba ka yi ba wannan kai ta shafa amma khadiri ilahi ya ce ba za ka yi ba sai ka yi yan abu ya zo daga Allah ba za ka yi ba sai ka yi abinda ke tabbatar mana da wannan shi ne a nan
na'an najashiya linnas, manzon Allah ya bude baki ana zaune sai ce jama'a a yanzun nan najashi Allah ya masa rasuwa. Ana Habasha babu wasu fataken da suka zo balanta ce su kawo masa labari, babu waya, babu salula, babu telegram, babu internet, balanta za a ce message aka yi. To kasan in ba Allah bane, in ba abu bane daga Allah, annabi ko da yana jin haka ai ba zai karfin hali ya gaya wa mutane ba. To na'alin nasi shi ya nuna cewa wannan abu ne daga Allah, Allah ne ya sanar da shi. Sheikh Mutawalli Sha'rawi yana cewa idan irin wannan hadirin ya zo ilhama daga Allah, ba za a iya kinni ba, abinda Allah yake so shi za a yi. Yace a karbi shahidin shi ne mu tabo wajen Ummu Musa. Allah tabaraka wa ta'ala yace ya tabbatar min da cewa Annabi Musa Fir'auna ba zai taba shi ba, zai kare kayan shi. Ina fata mu lura, Fir'auna ba zai gan shi ba, zai kare kayan shi. Amma me yace? Fa in khifti fa alqihi fil yam. In kina jin tsoro daukai kiki tsindima ruwa, ka duba in ba wahayi na Allah ba, umarnin Ubangiji, abinda Allah ke so a yi, yaya uwa za ta ɗauki ɗanta ta fito da shi daga ɗaki ta tsindima shi ruwa, kuma so take tsira? Mutuwa kusa, mutuwa kusa, gudun kada ya mutu. An ce da ita ba abinda zai taɓa shi, amma in tana jin tsoro ba na taɓa wuce maganar ba ta yi mata ba, to ba za a wuce da ita gaba, a nuna mata Allah ke da komai. Yace fa alqihi fil yam, tsunduma shi ruwa, kuma ta zo ta tsunduma shi ruwa, kuma Allah ya tsirar da shi. To wannan shi ne alamar ɗin abu ya zo daga Allah tilas sai a yi. Sai ya ɗan fito kuma da wata yawa. Na'am, fil yawmin ladhi mata fihi, a ranar da ya rasu, wa kharaja fihi, sai manzo Allah ya fito da su ilal musalla, zuwa wajen sallah. Wanda ya nuna sallar janaza ba a yin ta cikin masallaci. Abinda yasa ba a yin ta cikin masallaci, wasu malamai suka ce galiban janaza ba ta karrasa wasu abubuwa na kazanta ba. To saboda haka ba a yi a masallaci ba, shi ko masallaci mahalli ne na aminci ga kowane mai bautar Allah. Babu mutumin da zai zo masallaci ya shakka ɗora goshinsa a wani guri. To saboda haka duk abin da yake ya shafi wannan zai a nisantar da shi gaba da masallaci. Amma ba dan wai hakan ba za a yi hakan ba. Yawwa, ihtirazan ne. Yawwa, ko kuma dar'an ne limasa ya hadisu. Fasaffa bihim, sai ya yi sahu da su. To wannan fasaffa bihim wa kabbara arba'ata kabiratin, wannan ya tura maganar malaman da suke cewa a yi sallar janaza ko ba alwala. Saboda su a fahimtar su sallar janaza addu'a ce, ita kuma addu'a ko ba alwala ai a yi addu'a, ko kuma zikiri ne ko ba alwala a yi zikiri. To wannan cewa an zo musalla, wace irin addu'a ce za a ce sai musalla za a yi ta? In ta kama a banɗaki ma ba sai a roƙi Allah ba? To ka gani, saboda haka maganar roƙon Allah da ambaton Allah wannan sai inda ta ɗauro a yi. Amma tunda aka ce sai guri kaza kuma ga adadin raka'o'i, to kaga wata ibada ce ta daban. Saboda haka ba a yi ta ba alwala ba. To wannan fasaffa bihim wa kabbar arba'ata kabiratin, a nan yake cewa shi mai bada hadithi, mai bada riwaya, wannan kamar shi ne hadithin da shi yake faɗa, wanda ya samu warwa ibnu abi dauda an abi hurairata radiyallahu anhu, yace salla ala jirat fakabbar abu salam arati shay'in فلم أرى في شيء من الأحاديث الصحيحة أنه كبر على جنازة أربعة إلا هذا. نعم. تو كاغا ونن مجانا
ita ta jawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara me ga sallah kabbara uku sallar gawa an yi kabbara uku na'am sallar gawa an yi kabbara uku sallar gawa annabi yayi kabbara biyar na'am sallar gawa annabi yayi kabbara shida yayi bakwai na'am shi mai badarwa yake cewa to wannan shi ne hadisin da ya taba gani ingantacce wanda annabi yayi kabbara na'am kaga kenan akwai wakanta to kamar yadda na tunatu da mu jiya saboda ba sai mun bi dukkan abinda malaman suka faɗa ba na'am sai bi Umar tare da wannan hadisin da kuma sayyidi Umar na'am shi ma ya tara sahabbai na'am akan wajen sha'anin kabbaro kabarbari da za a yi wajen sallar gawa suka tsaya akan a dauki hudun daga aiki na'am wannan shi ne abinda gaba ɗayan wato mafi yawan malamai suka tafi a kansa kuma abinda malamai suka tafi a kansa to wannan yana matsayin nassi da za a yi aiki da shi duk da yake wato ba an rasa nassi ba ne yawwa ba an rasa nassi ba ne domin shi maganar ijtihadi ana yin sa ne idan ba nassi amma idan ga nassi ba za a yi ijtihadi ba to saboda haka su wasu malamai hayyan suna nan akan wannan cewa raka'a uku za su wasu na nan akan raka'a biyar za su kabbara uku za su wasu na nan akan kabbara uku za su biyar za su wasu shida za su wasu bakwai za su tunda abun yana da tushe a wajen hadisi amma dai mazhaba ta Imam Maliki abinda aka tafi akan sa kabbara hudu ake yi idan ta gaza to sallah ba ta cika ba idan ta yi yawa ba za a yi izina da ita ba yawwa وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ابي امامه ابن سهل ابن حنيف انه اخبره ان مسكينه مرضت فاخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بمرضها وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المساكين ويسال عنهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ماتت فآذنوني بها فخرج بجنازتها ليلا فكرهوا أن يوقظوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبر بالذي كان من شأنها فقال ألم آمركم بأن تؤذنوني بها فقالوا يا رسول الله كرهنا أن نخرجك ليلا ونوقظك فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى صف بالناس على قبرها وكبر أربع تكبيرات وحدثني عن مالك يا ابن تدني دقى إمام المذهبي عن ابن شهاب يا كبو دقى ابن شهاب عن أبي أمامة يا كبو دقى أبي أمامة سهل بن حديث سهل أو حديث أنه أخبره شيا شيء دامة الشيوى أن مسكينة أقيوة مدر قالي نعم bakar fata ce mai sharar masallacin annabi yawwa annabi dama yakan biya gaggai da mutanensa ba wanda annabi ba zuwa yana gaidawa saboda ulul himmat da kuma kasancewar da al-qudwat al-hasan saboda haka shi ke komai aiki ɗaya daga cikin ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake in aka bawwa ko sai dai aka bawwa sai dai Abubakar aka bawwa wallahi ba zai iya ba saboda haka daga wafatin manzon Allah shugabanci kawai a cikin aka so mu rarrabawa ba za a iya dauka ba ana dada tafiya yana dada raguwa ana dada tafiya yana dada raguwa to haka ka'ida ce shugabanci take manzo Allah ka iya cewa fa duk mutanensu sai ya bi yana gaida su ba mutum biyar ba ba 20 ba ba 30 ba ba 50 ba masu kuɗi da marasa kuɗi talakawa da masu mulki ma'ana shuwagabanni da waɗanda ba shuwagabanni ba hatta waɗanda suke zuwa wajen zaman annabi yahudawa yan zowa jin yan tsoguni
dan abin da ke kawo kenan wajen annabi su zo su ji shin annabin ne na'am in sun ji wani abu su kawo ko haka ne fa amma ba za su yadda ba na'am to hatta ire-iren waɗannan annabi din ba su da lafiya yakan ji to ita wannan baiwar Allah mai sharan masallaci annabi ya je dubu bai ganta ba kwaliki aka ce yace ina wance ne kwana biyu ba maganta aka ce annabi ai ba ta da lafiya ce wance ba ta da lafiya ba a gaya man ba sai ta shi je duba ta na'am ya samu jikin nata yayi nauyi na'am sai ce to jikin nan nata sai da Allah yayi amma in ka cika kafa a je a gaya man na'am to sai cika da daddare to shi sha'anin addini kullum harka ta addini in ka ga ta yi nauyi ko ta ba da wahala ɗayan abu biyu aka sa in ma dai ba a fahimci lafiyan ba sosai in ma kuma akwai wata ƴar buƙata da aka makala tare da harkar to sai ta yi wahalar hawaitarwa amma in dai ita ce to ba ta da wahalar fahimta ba ta da wahalar hawaitarwa to manzo Allah ya nuna wa mutane yadda za a yi in mutum ya rasu yadda za a yi masa wanka yadda za a yi masa sallah sai a ce duk wanda ya rasu sai Allah ya yi masa sallah ka gani ko kuma duk wanda ya rasu da annabi za a kai shi makabarta ka gani to saboda haka suka yi mata wanka suka je da daddare aka yi mata sallah aka kai ta makabarta shikenan ana nan kwana ɗaya biyu annabi ya ce wai me labarin wance aka ce Allah sarki annabi ai wance ta riga mu gidan gaskiya ba na gaya muku ba na ce a gaya mun in ta rasu aka ce annabi ai da daddare ta rasu mu ko muka ji nauyin mu je mu ta da ku cikin dare sai ce to ku mu je inda kabarin ta idan aka binne ta aka shiga gaba aka nuna wa annabi aka ce nan ne annabi da ya zo ya mata sallah sai ya ce wance ta ce na'am annabi ya ce ya aka samu lahira ta ce ni lahira ta da kyau annabi da kyau wance ta ce Allah ne man gafara annabi menene kika yi Allah ya miki gafara ce sharan masallaci da ita Allah ya man gafara saboda haka malamai cikin dudiya ta risala malam Abubakar suke cewa yayin da shi malam Maharazu ya zo ya samu wata tsohuwa tana shara ya ce wannan wace ce aka ce ai baban malam ce ya malam zai dinga irin wannan bai rasa wacce za ta sa shara sai baban sa to da yake ba shi ansa ya ce to da uwan wanda shiga aljanna da wuri ba za ta tawa ba na'am kai shi ne yake ne a yahudul masakin maza Allah sallallahu alaihi wasallam kasance yana gaida miskinai ina ga shi ne ko wa yasalu anhum yana tambaye su fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam maza Allah yace idan ma ta idan ta rasu fa azununi ku yi mun magana bi haku ga man ta rasu fa afa kurija bi janazar ta sai aka fito da janazar ta lailan da daddare fa karihu mutane sun kyamaci ne an nuke zuwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tayar da manzon Allah da daddare falamma asbaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayin da manzo Allah gari ya waye ukhbir bil ladhi kana min sha'liha sai a ga masa dai wance dai kuma rai yayi halin sa a an kai ta fa kada shi manzo Allah ya ce alam amurkum an tu'zinuni jama'a ban ga muku cewa in ta rasu a ga mun ba fa kada sai ka tiya rasulullah manzo Allah karihina wallahi kama muka ayi nukhrijak mu fito da ku lailan da dare wa nuki zaka mu tayar da kai to su kuma abin da yasa saboda suna ganin kamar ba wata mai daraja bace to shi kuma manzo Allah yana son ya nuna musu mai daraja ce fa kana ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya fito hatta sabab billah hal yayi sahu da mutane ala qabriha akan kabarin ta wa kabbar arba'a takbiratin yayi mata kabar bari guda hudu na sallah wannan ba wai dan ba a yi mata sallah ba a'a wannan salatul ghaib ce tunda ba fito da gawar ta aka yi aka aje ba yawwa salatul ghaibi idan babu ba za a iya samun kabari ba to sai a yi ta haka ai wancan rigimar bata iso nan ba ai bata iso nan ba ai nan kulkulin kai da kwatan lamarin ce
annabi yayi haka ne dai saboda ya nuna cewa salatul ga'ibi yawa ba ta nan tana kabari to an mata sallah a kabarin shi kenan da ke da kabarin da ta yana wani guri da yana nan bidde ne in ka dauro a iyayi na suna alifa ai dauruwa take da yawa ai shi sha'anin mutuwa wato a sa mutum kabari a fito da shi ai duk tana dauruwa a sa mutum kabari ai operation din a fasa cikin sa duk tana dauruwa a fito da shi a fasa cikin sa a fito da wani abu da ake jin ya hade ko kuma ai wani bincike ko a dauki wasu sinadarai ai gwajin ne ya kashe shi duk a iya yi to a mayar da shi to abinda ya kin ka dauro kamar misalin da malam Abdulkadir ya bamu jiya cewa sallah ce aka yi amma raka uku aka yi to ha abinda mutumin kabbara kai kabbara guda gore malam Abdulkadir ina shi amma wallahi kabbara uku aka yi to ai kaga sallah ba ta yi ba don sai a je a yi a can ba sai an tono shi ba na'am ana gani yayi ta gani to ka gani kuma to ka gani to ko kuma ana tsoron yayi ta gani in ana tsoron yaje kita to shi kenan saboda shi sha'anin jiki in ya shiga ƙasa ko kuma ya shiga wata halara sai yadda aka yi aka ake so da ita domin jikin mutum ba lalle ne wani ƙasa ta ci jikinsa ba ba lalle ba ne to amma wane ne shi ne ba a sani ba yawwa wane ne shi ne ba a sani ba ma ya kulu musalli ala janazati لا بابا قال سبا وحدثني مالك انه سال ابن شهاب عن الرجل يدرك بعض التكبير على الجنازه ويفوته بعضه فقال يقضي ما فاته من ذلك وحدثني يحيى بن ابن مالك من امام المذهبي انه شي امامنا مالك سال ابن شهاب يا سيدي مالك ابن شهاب ان الرجل كان متمن ده يدرك بعض التكبيرات ya samu su kabarbari daga cikin kabarbari na yi wa mamaci sallah na'am anan jaraza bisa janaza wa yakutuhu ba'duhu shakan kabarbarin sun kuce maza faqala sai yace da shi malam ibnu shahab yake da shi ya kadi zai rama ma fatahu abinda ya kuce masa min zalika daga wannan na'am shine su ko malamai wajen qarib da suke cewa idan za a saurari mutum ya karasa ya rama to sai ya tsaya ya rama amma idan ba za a saurare shi ba to ruwa ta sha ana sallama ya sallama dama ko yake da liman yake nan na? Tare? Shi ne nake cewa idan za a saurare shi ma'ana in aka yi zai iya samun damar da zai yi kabarbarin ragowar guda biyu da suka kuce masa ko ɗaya da ta kuce masa ko uku to ya rama idan ko ba zai iya samun yin hakan ba to kawai ruwa ta sha shi nake faɗa magana ta kila hun zance ta yi wacce za a fahimta ba yawwa na'am to ni kuma sai na fahimci kamar kana ne idan wanda za a bambanta gawan ne yawwa su malamai abinda suka nassanta kenan na'am idan malam wani ya makara to za a saurara to ya kammala ya cika wannan sai a dauka na farko kenan idan hakan za ta yi yayi kabarbarin nasa ai kabara ba addu'a wai misali in ku ba ka zawala bakar ai kaga kabara za a yi ta ne da addu'a
in akai kabbara ai addu'a in akai kabbara ai addu'a in akai kabbara ai addu'a na to idan ba za a iya ban masa ba dauka za ai wannan shine na farko na biyu ana sallame wa waje ya hausu ne an daga to sai dai ai kabar bani ba addu'a na eh sai ai kabar bani ba addu'a to shikenan a iya yi kabar bari ba addu'a domin idan waje ya hausu ne yadda ma za ka wuce gurin gagara ne to shi ne su malume suka ce idan ma baka yi ba kawai abinda ka samu ya isa domin babu wani nassin da ya ce in aka yi sai an rama domin ita kanta sallafar likifaya ce balantana wani abu da ba a samu ba to wannan shi ne abinda wasu malume suka ce to kuma Allahu a'lam to kaga walkam tawwa amala ba shikenan walkam idan irin ma tsaya ai addu'a ne to shikenan kaga sai ki abaka anatse yau suna yi kana yi yayi ma yaqulu almusalli 'ala aljanazati wannan duka za ta bari akan abinda mutum wanda yake wa gawa sallah zai ce in yana son ya ce akan حدثني يحيى عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه أنه سأل أبا هريرة كيف تصلي على الجنازة فقال أبو هريرة أنا لعمر الله أخبرك أتبعها من أهلها فإذا وضعت كبرت وحمدت الله وصليت على نبيه ثم أقول اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن عمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت عالم به اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفضلنا بعده يا هذا الجدني أن مالك دقاء يا تقول بإمام المذهبي أن سعيد بن أبي سعيد يا تقول بسعيد dan abi sa'id al-maqburi an abi ya tsoko daga babansa annahu sa'ala abu huraira shi ya tambaye abu huraira kaifa tusalli alal janazati wa ta addu'a kake yi in zaka yi wa gawa sallah na'am fa kana abu huraira ce ana ni la'amrullah na rantsa da lamarin Allah ukhbiruka zan gaya maka yadda nake yi attabi'uha in aka ce ga mutum ya rasu an dauko shi zan biyo janazar min ahliha tare da wa'inda suke majikin santa kamar yadda suke da al'ada fa idza wudi'at idan aka aje ta zan mata sallah kabbarta in kabbara wa hamitu sai in yabawa Allah da abin da yazo man na yabawa wa sallaita ala nabihi sai in salati ga manzansa kuma aqul sallati sai ce اللهم إنه عبدك ومن دمك أجي أقبام مكي مسلا باوان كده وابن عبدك دم باوان كا وابن عبدك دم كي ينجد كا وطبي وركا كان يشهد أن لا إله إلا أنت يا تبتا وزم مدشي يا تبتا دا ألا قداء إيني وما يا تبتا دا أنه محمد منزل سني منزل ونن وأنت أما كي ألا آلو بيكي كبير مسلي جشي اللهم يا أبي إمو ألا إن كان موسنا متمنى in yana da aiki mai kyau a wajen tafazzit fi isani to Allah ya kara masa wa in kana musiyar idan ko mai munana aiki ne tsakanin ka da shi to Allah muna kaskantar da kai fatjawu an sayyati ai masa afwa na Allahumma ya ubangijin mu Allah la tahrimna ajrahu kada karanta mana ladarsa ma'ana ladar zuwa ai masa sallah na manzo Allah ya ce wanda yayi wa mamaki sallah to Allah zai bashi yankin lada kamar dutsen uhudu na'am ka san ko dutsen uhudu za ka hada dana da goron dutse duk ba su kai dutsen uhudu ba na'am to Allah kada ka haramta mana wannan ladan wala tafinna ba'dahu Allah kada ka jarrabe mu bayan sa to wannan shine na'am to wannan shi yasa za ka ga shi kan malam Abu Muhammad mai risala yace shi yana ganin kan tsarin addu'ar da ya shirya saboda haka ba aubani wanda yake sai lalle ilalle shi za a yi na'am wa haddathani an malikin
عن يحيى بن سعيد أنه قال سمعت سعيد بن المسيب يقول صليت وراء أبي هريرة على صبي لم يعمل خطيئة قط وسمعته يقول اللهم أعذه من عذاب القبر. يحيى بن سعيد أن يحيى بن سعيد يا كقول يحيى بن سعيد أنه قال شياكي سمعت سعيد بن المسيب لا سعيد بن المسيب يقول يا ناس صليت وراء أبي هريرة لا يصلى بين سيدي أبو هريرة على سبيل أبي ساوان يارو دير لم يعمل خطيئة بيكي وتوك الليل با ما قلت أي بيكي توك الليل با نعم إيه دومين باوي سي مجرد يارو با نعم متمن دبي زما مكلفي با تو با أربوطا مثلي نعم إيه سي متن ياكي حد توك الليل ya zama to ku yayi shekara 18 in mace ce ta so mahaila na'am in namiji ne ya zama to ya so magacin amta ko na mara ko yayi mafarki to daga nan ya zama ahlul tahli eh to daga nan har zuwa labuku dike na'am eh kuma da ne labuku labuku eh kire ya tambaye ne sunan Halifa mine ne la to jinjiri ai duk sai malam gadi yawa malam gadi yawa ai a waje kike malam Abubakar nan kike daktar mun Hausa na'am to bai isa yin laifi ba na'am sai na je na cewa na dan kau da gani a kadiatan qaddu fa sabaitu ya kun sai na je na cewa Allahumma a'inhu min azabil qabr Allah ka tsirar da shi daga azabar ruta azabar kabari to ana cewa azabar kabari na'am da wani mutum zai kufuta gaban azabar kabari da Ibrahim al-Khalil dan manzo Allah ya kufuta gaban sa na'am saboda azabar kabari sai dai wanda Allah ya tsare kawai eh yawa sai dai wanda Allah ya tsare kuma in ka duba irin abinda manzo Allah ya yi wa Fatima baba Sayyidi Ali ai kaga shirin ba na wasa bane kabarin ka da aka haka sai da Annabi ya shiga ya kwanta sai da Annabi ya shiga kabarin ya kwanta na'am ya fito ya bada rigarsa a yi mata likafari duk wannan saboda azabar kabari ya zama ta samu tsari gabarin azabar kabari Allah ya tsare mu amma sauran mutane su maza Allah ya ce abinda yake sa mafi yawan azabar kabari ya ce abu biyu yake kawo azabar kabari na farko rashin kula da inda mutum zai bawali ko yadda zai bawali wannan al'ada ta mu ta Hausawa tana jawo azabar kabari mutum kawai bakin kwata ya tsaya fara al'aurarsa Allah ba ya san haka gaskiya Allah ba ya san haka Allah yana so in za ka yi bawali kai mai mutunci ne na'am me bambanci tsakanin ka da dan akuya dan akwai yanzu boli zai nemi wani bandaki za ka boli ka nemi gurin da yake mai sutura girman da Allah ya baka ka jaji to rashin yin haka domin ruwar hadisin da ta zo manzo Allah cewa kana la yastajiru min al-bawli wata riwaya kuma la yastanziu min al-bawli ruwayar farko la yastajiru in zai duk inda ya samu ne yake fitsari ya sa yake masa azabar kabari riwaya ta biyu la yastanziku baya bari sai ya gama fitsari sosai kana yi tsarki wato bayan ya yi tsarki fitsari yana fitowa na'am to shi yasa su malamai suke cewa mutum ya karanci kansa wajen bawali shin kana cikin wanda in bawali ya zo zai fita gaba daya in ka wanke ka gama
ko ko a'a kai sai ka miƙe tsaye raguwar fitsari zai fito, ko ko a'a kana ciwon da suke sai sun taka ɗaya biyu har zuwa uku, duk akwai ire-iren waɗannan mutanen. To idan mutum bai karanci kansa ba to sai ya rinka kwaɓar. Shi yasa su malamai suke cewa almar'u saqi'u nafsihi. Kowane mutum shi ya san kansa, ya tsaya ya san kansa, ya san yadda zai bauta wa Ubangijinsa. Na biyu, abin da ke kawo azabar kabari rashin kiyaye harshe. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya bi ta wani guri sai ce kai ku tsaya ku tsaya ku tsaya. Suwaye aka binne a nan gurin? Suka ce annabi ai wasu mutane ne aka binne tun zamani kaza. Manzo Allah ya ce ai azaba ake musu, azaba ake musu in banda mutane da aljanu ba wanda baya jin karajin su. Sahabbai suka ce annabi me suke yi? Sai manzo Allah ya ce ɗayan dai kana la yastatiru min al-bawl ko la yastatiru min al-bawl, ɗayan kuwa kana yamshi bin namimati, ɗayan abin da yake gigara. Yanzu za a yi shi ne ɗauki maganar wannan ya kai wa wannan da nufin fatawa shi ne gigara. Shi ne ya ake cewa shi ne daidaitacciyar zama na buga da annabimanci, ya ake cewa shi da daidaitacciyar Hausa gulma. Ina so za a karɓa, ina son shi ne gulma. To shi ne ɗayan aikinsa gulma. To shi yasa ake mai azabar kabari. Su ne ba sa ji saboda su ahalin takalifi ne, amma mala'iku da awaki da waye duk suna jin karar. Amma mutum da aljanni ba za su ji ba saboda su ahalin takalifi ne. Yan sharrin ƙarshe lai tsare mu da shi da Allah ce wala bukar an saboda saban Allah ce. Wallahi billahi, wallahi saboda saban Allah ce shi yasa take da dadi. Eh na'am Allah ya san musamman ka Allah sai kaga ya baci, kaga abu ya baci. Annabi yace in kuna magana da mutum kaga yayi haka to ta zama amana, ta zama amana kakka gaya wani. To amma irin wannan wacce bara bi kada yake fada ba amana bace, a'a so yake nuna muhimmancin abin kana fada farashi. A ta karkare da gaske Allah ya kyauta. Amin amin. Yanzu in ban da sha'anin dai wato rashin kulawanmu harshen nan, kaga Ubangiji fa dabarar da ya mana, kaga can ciki fa yayi shi kuma aka yi haƙuri su za su rufe shi, aka yi leƙu ya rufe maka shi duk saboda kada ya fito. Amma sai ka buɗe haƙorin, ka buɗe labban, ka fito da shi kuma ya ma sharri. Allah ya tsare mu. Na'am sai ne. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر قال يصلي على الجنازة بعنا. أن عبد الله بن عمر قال يصلي على الجنازة بعد العصر وبعد الصبح إذا صلي كاتور مجيبا يكون ده بكر يكون. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه قال سمعت سعيد بن المسيب مسيب. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة. حدثني يحيى زنتد عن مالك كإمام المذهب أن نافع يا تقول قراتي أن عبد الله بن عمر سيد عبد الله بن عمر كان لا يقرأ يكثر شباب كان على القرآن في الصلاة أتكلم صلى على الجنازة أبسا الجنازة. Wannan shi yasa za a ga mu mazhaba ta Imam Malik addu'a duk da aka kawo za a ga babu zancen fatiha sai dai as-salamu ala Allah. Amma wasu suna ganin tunda dai Allah za a yabawa akwai yabon da za a yi wa Allah wanda ya kai ga fatiha, saboda haka su suke karanta fatiha. Fatiha suke so mai sai su yi salati ga annabi.
to to za ka ce me kike san cikin malam malam ba san saurara na ko duk da kike da hadisi da kuma karanta da ya kasance na duk ya kasance na hadisi da sama da agama da ko suna dogara da shi na me hadisi da sama da makaranta da shi ya karanta abu da ke yana karanta ne Hurairah ba Hurairah eh da Allah Allah ba al-hadisi da aka karanta wanda aka tambaya Abu Hurairah eh yake eh yake yana godiya ga Allah da Allah yawa yawa a ba shi bane ai ita mazhaba ta Imam Maliki suna dogara babu wani wanda aka dogara da shi idan sai da Abdullahi dan Umar na'am jijjige ne a wajen Imam Maliki da kuma abinda malaman Madina suke yi yawa wannan shine nafsi sai da Abdullahi dan Umar yayi kaza to Imam Maliki baya wuce wannan gurin na'am hala hala ba na'am to shi aka tabbatar da zai tsamba a kan yawo na'am sai balaga ba na'am to sai kan tona addu'a kuma ma'anar gode wa Allah da yau annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan a'a ba haka bane shi yasa nace da zan karanta hadisin idan mutum ya ga abin da zai yi kenan haka da ke kuma labukan to kuma ai fa iza wudi atkabbartu wa hamidtullah wala ba gana ji kabbartu wa hamidtullah wa sallaitu ala nabiyyi kareni ko ai ba za ta yi ai sallar gawa ba a yabi Allah ba ba ai salati ga annabi ba ba zai yi ba yawa ina zuwa da sunali ba to kana ji ko wala ba to menene naka na gaba to Allahumma ibu min azabil qabr to ai wannan abin da yake cewa sallaitu wara abi huraira ala sabil lam ya'mal khatiyatan qad fasalitu yaqulu ma'ana min binni ma da'alahu daga cikin jumlar abin da ya roka wa shi jaririn ko yaran Allah sai na ji wannan addu'ar ta fito Allah ka kare shi gabarin azabar kabari amma ba wai kawai cewa ai Allah ka kare shi gabarin azabar kabari ba ai ita sallar gawa addu'a ce mushtamila wacce ya kamata ta taro abubuwa da yawa shi ai masa mu mu makamu ai wa sauran musulmi ma ka gani ai ka duba addu'a da shi Abu Muhammad ya tsara a cikin risala addu'a ce wacce shi da kasa mu da kamu sauran musulmi da kasu yawa na aiwa kuma halifa kalin bayan shi da ana alaji na'am mara bayanin da ya ci yayi ko yaro a bayanin sa eh dan ne kuma halifa ya kunci a jariran ba jariri daban da uku daban na'am wanda shi ne wanda shi ne wanda shi ne wanda ya iya sun wani abu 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 wanda ya iya to zuwa gaban an ce laku zan babbanci tsakanin da jahili ai da ban saboda sunan suna halifa nake sakin irin hausa wannan hausa dan ba haka ba za su santa ba na'am to sai ne as-salatu 'ala al-jana'ib fi al-masjid na'am wannan muka za ta bayani akan in ka dauro au na dan kodo na da kalli ko babu as-salatu 'ala al-jana'ib ba'da as-subh ila al-istirar ila al-isfar wa ba'da al-'asr ila al-istirar wannan luka za ta dade akan sallar janaza bayan sallar asuba har zuwa dadda rana za ta fito da kuma yin sallar janaza bayan sallar la'asar zuwa rana ta so mafatsi fatsi za ta fada akan haka zai magana haddathani yahya
عن مالك عن محمد بن ابي حرمله مولى عبد الرحمن بن ابي سفيان بن هويطب ان زينب بنت ابي سلمه توفيت وطارق امير المدينه فاتي بجنازتها بعد صلاه الصبح فوضعت بالبقيء. قال: وكان طارق يغلس بالصبح. قال ابن ابي حرمله: فسمعت عبد الله بن عمر يقول لاهلها: اما ان تصلوا على جنازتكم الان واما ان تتركوها حتى ترتفع الشمس. نعم. حدثني يحيى بن كدني عن مالك يا تقول امام المذهبي عن محمد بن ابي حرمله يا تقول محمد بن ابي حرمله مولى عبد الرحمن بن عبد الرحمن بن ابي سفيان بن حويط بن ان زينب بنت ابي سلمه شوى زينب غير ابي سلمه توفيت تالس وطارق طارق امير المدينه شيني سركن مدينه شيني غمن مدينه فاوتي بجنازتها سي اكا زو جنازتها بعد صلاه الصبح بعد صلاه الصبح فوضعت بالبقيه سي اكا اجيتها بقيه. وقال قال يكي وكان طارق يجلس بالصبح طارق يسن كينا سبقل معنى دحاد هجر يا جيتو فدو وندك ينسي اي صلاة اصبات نعم بايا بني انجرا قال اذا سيوا ايتا اصبا ايا نعم ين تفرقل كيتور الفجر نعم ايا ين تسكير كيتور الفجر نعم ايا ين تقرشيما نعم wajen karatu ne su malamai suke cewa tsawon karatun da za a yi da kadare ta gali gwargwadon sammako da aka yi ma'ana da ketowar alfijir ne aka soma to in ana so a iya karatu mai ɗan tsawo amma idan an san alfijir ya tura to kada a yi karatu mai tsawo yawwa na da yake ne wannan kuma shi abu muhammad ya faɗi wannan ne saboda duba da karantar mutane sai dai umaru ya kasance idan ya kada kabbarar asuba suratu yusuf yake janyowa gaba daya wani sahabi ya yi masa magana ya ce ta ai amirul mu'minin rana za ta fito ya ce ta je ta fito ba asuba muke ba ta fitan muna yi ai dai asuba muke yi ai ka makara baka tashi asuba ba sai da rana ta fito ne illa a'a ba kana asuba ba har ka shiga lokacin to ko da yake faɗa ne in ba shi ba yake faɗi wannan magana yawa to kuma in ba shi ba ma waye zai samu jama'ar da za su bi shi wannan sallah farai kuwa suratul yusuf gaba ɗaya yake janye ta kuma a raka'a farko yanzu ba raba biyu yake ba na'am ai wala bakar yadda na faɗa ya isa ne wani sahabin da yayi ai annabi fata-fata ya masa wani sahabi ai yayi maza Allah ya ce shi aka rida an ta kula fatanan in aka yi isha'i sai zo yi musu sallah yan ugosu to in ya kama bakara to sai ya gine ana tashi ya ka ta biyu Ali Imran ce to wani mutum yana hanzari shi kenan sai ya zo ya bi sallar ya ga an sallata an tafi ya ce kai ina da harka a gaba da sai sallame ya koma gefe ta da ya kama ya yi sallarsa ya tafi to shi ne gashi gari ya gaya wa annabi manzo Allah ya ce ma'azu haka aka yi ce annabi ai haka kullum muke wannan himmar ya ce ai ba himma ba ce wannan wannan ai so kake ka zama fitiran ne to daga yau sai yau kada ka sake haka manzo Allah ya bai wa limamai doka ya ce idza amma ahadukum an-nas falyukhaffif fa inna fihim al-mariida wadh-dha'ifa wa dhal-haaja fa idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a amin amin to sai wani wato mu dai yanzu za mu tsaya a kan cewar idan alfijir ya tura aka tashi aka fita da sallah a taƙaita karatun kenan don kada
a'a ai yanzu alai tijani kowane limami ya fahimci mamunsa kawai a masallacin malam na'am can gurin limami sai ne yake gaya maka dan da ta sallar asuba sai in karanta Allahu nuru samawati wal ard har zuwa ɗan ayoyi ne dai guda biyu ko uku ko hudu wai wasu masu gaya masu ce wai shi ma Nasir kullum sai ya ja mana sumuni hudu ɗan ayoyi ne fa guda uku ko hudu to ai kaga ku limami sai fahimci mamunsa eh ka san yadda zaka tafi da kayanka tunda dai abin Allah ya tsara fakar umma ta tsara min alquran ko ko fakar umma ta tsara min in kaga mamunka akwai suna da juriya da sha'awar abin a dan ja da tsawo in kaga ɗan ƙoya ƙoya ne to ai maza maza a sallami jama'a ai ba zancen farko ko tsakiya ko a'a a'a wanda suka yi kokari aka zo to sai ai maza maza a sallame su Allah kai mu gobe lafiya ke nan alaikin nan ne wajen tsaya fa alaikin ne ai abin ya kai Sheikh Ibrahim yake cewa maza Allah in aka zo Juma'a yana karanta yusabbihu na'am yakan karanta qaf na'am to amma sai di Abubakar shi kuma yana karanta idza shamsu kuwirat na'am sai di Usman yana karanta yusabbunaka na'am amma sai di al-kulliya yake karantawa na'am kullum ita yake karantawa na'am to shi yake anan abinda waɗannan bayan Allah suke nufi suna nufin kowane liman ya fahimci mamunsa gwargwadon zamaninsa gwargwadon yadda zai tafiyar da harkar na'am eh na'am yawa wa kana tariqun yughallisu kuna sannan ne tariq ya kasance yana sammako bisumi da asuba قال ابن ابي حرمه قال ابن ابي حرمه التيكي فسميت عبد الله بن عمر سيدي عبد الله بن عمر يقول لا شيء تو يقول لاهلها يا جاغا سو ماسو غاور اما ان تصلوا على جنازتكم كل يوم دي اي wannan gawar sallah الان يلزو وين ما ان تتركوها حتى تغيب الشمس ko ku bari sai rana ta fito saboda idan aka tura to a gaskiya ba za a yi sallah asuba ba sai rana ta fito mana kaga idan rana ta so mai istirari to ba za a yi ba kenan eh wannan shine maganar sa wa hadathani an malik an nafi an abdullah ibn abdullah ibn umar kana yusalli ala al janazati ba'da al asr wa ba'da al subh idha sulliyata li waqtihima na'am wa hadathani an malik ya zanta da daga imam al mazhabi an nafi in ya karo daga daga nafi anna abdullah ibn umara ya sai da abdullah dan umar kana yusalli ala al-jaz ya kace na sallah ga janaza ba'da al-asr bayan al-asr wa ba'da as-subh da bayan asuba idza sulliyata idan dai har an sallace su ne ni waqti ma a lokacin su ma'ana bayan asuba a iya sallar janaza in dai asbar an yi ta a lokacin ta ne bayan al-asr a iya sallar janaza in dai an yi sallar la asadin a lokacin ta to yawa to lalallahu wannan shi yasa abin yana da yalwa wa'annan hadisai suna nuna shi fahimtar imam na malik shi yasa za a ga misalin makka babu wani lokacin da za a ce ba za a yi sallar gawa ba to amma kaga ya yi dukkan da wannan hadisai sallar la'asar lokacin ta ake yin ta saboda haka in aka gama sai ai sallar gawa a lokacin na'am sallar asuba a lokacin ta ake yin ta saboda haka sai ai sallar gawa a lokacin na'am to wannan duka wannan matafiyar ta zama sabanin fahimtar da masu usuli suke cewa na'am akwai sallar da ake cewa da ita zatul mene ake cewa da lokacin zatul asbabi yawa zawatul asbabi yawa zawatul asbabi to wannan sallolin zawatul asbabi su ba su da lokaci sai lokacin su ma'ana dalilin su da yasa za a yi su in ya kama to kawai yin su za a yi
me yasa zaka yi tahiyatul masjidi dan ka shigo masallaci to ba ruwanka da la'asar ko huduwar rana ko tsakiyar rana kana shigowa nafilin zaka yi sujudut tilawa me yasa zaka yi ta saboda ka karanta ka zo wajen ta to kawai yi zaka yi ba ruwanka da tsakiyar rana ko huduwa ko ba'u da sauransu na'am sujudu shukr ma haka sajada ta sallar gawa ita ma me yasa za a yi ta saboda mamaci ya mutu to shi ma kawai yin ta za a yi na'am wannan maganar safanin wannan shi su mazhaba ga inda suka tsaya na'am to wannan shi ne saboda lokaci to dan uwa mun saba duk shekara akan bada lokaci na yin bayani kan azumi to abinda yasa bana gaskiya ba a yi saboda karatun wannan yana ibar lokaci kuma dagwandagwan haka dan in ba a manta ba juz'in farko bare muka soma shi to akan juz'i ɗaya muka shekara to kaga ya kamata a ƙara himma mu samu karatun ya dan tura saboda haka ƴan uwa za a yi abuwa da Allah akan wannan sannan kuma babu wani buƙatar an sa fatawa to kuma ka gani shikenan dama babu buƙatar a ware dama fiƙhu ne dama duk tambayar da za a yi akan wanda za a yi to akan sa ake yi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق ترجو الاقتداء العظيم صلاه تفتح لنا بها ابواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا ابواب الشر والتعزير صلاه تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير وامن علينا بقضائها ما أرعب لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا رحمن الرحيم يا رب العالمين ما يرى أشياء من دعبنا آمين آمين